Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shafin babban masarauta. Hakika yau ma kaman kullum mun dauko muku wani kayataccen labari wanda yake da matukar nishadantarwa da kuma abin al'ajabi. Hakika cewan wani dan Najeriya mutumin Filato yace hakika yau burina ya cika kuma nayi matukar sa'a da Allah ya tsammace ni da in ga wannan rana wato ta cikar burina kenan. Nayi niyyar tafiya Saudiya koda a kafa matukar ina numfashi a yayin da karshe dai dan Najeriya da ya tafi Saudiya akan kekensa tun daga garin Jos ya fara tattaki a inda halin da ake ciki yanzu ya isa cikin kasa mai tsarki yana mai koshin lafiya a inda matashin ya ci gaba da sanar da al'umma cewa wannan shine babban burinsa a rayuwarsa domin tun yana dan karami yake da burin zuwa Saudiya koda kuwa da kafa ne a yayin da ya girma bayan ya samu wasu yan takaitattun shekaru ya fara yin shawari akan tabbas yana da yaqini in Allah ya taimake shi zai iya yin wannan tattaki akan kekensa a yayin da ya ci gaba da shirye-shirye ya ci gaba da kinkin tsawa inda ya ci gaba da yi wa keken shi service ba dare ba rana inda ya ci gaba da tattara kayayyaki na tafiya da sauran duk wasu abubuwa da ya san zai iya bukata to alhamdulillah a yanzu a cewar shi wannan dan Najeriya mai suna Abdullahi Obado ya samu isa cikin kasa mai tsarki cikin koshin lafiya wannan matashi an fi kiransa da suna Aliyu Obado shine matashin da ya tashi daga tafiya ya fara tattaki tun daga birnin Jos har zuwa cikin kasa mai tsarki wato Saudi Arabia kenan ya ci gaba da tafiya tun daga Jos din ne har yayin da ya isa babban birnin kasar Saudiya akan kekensa a yayin da ya isa Saudiya cikin koshin lafiya da kuma tsammani game da alhini cewa burinsa ya cika ya ce ko ya samu wani abu ko bai samu wani abu ba wannan shine burinsa ne ya sami isa cikin kasa mai tsarki ya fara wannan tattaki nasa ne tun kafin annobar corona ta fara a kasa Najeriya a inda ya ci gaba da sanar da al'umma cewa wannan shine cikon burinsa kuma cikon muradinsa a halin da yake ciki na rayuwarsa baki daya ya ce wannan buri nasa ya dade yana sakawa ya daura ya saka har inda Allah ya taimake shi ya kai wannan kasa a halin da yake ciki a yanzu wato kasa mai tsarki kenan sannan kuma ya samu tarba ta musamman daga wajen larabawa da sauran wasu bakakken fata maabota zumunci da suke bukatan mutane masu basira da kuma san ra'ayi irin nasa kamar yadda ya ci gaba da zayyanawa a halin yanzu ya ci gaba da cewa duk da cewa dai ya sani wasu daga cikin matasa musamman maabota yankin sa wato jihar Filato kenan tun daga lokacin da ya fara shirin wannan tattaki wasu suna mishi kallo kamar mahaukaci wanda a yankin sa ko kuma a sashin zuciyarsa yake da yaqini cewa wannan ba su san irin manufarsa ko kuma irin abin da yake da kudiri a cikin zuciyarsa ba duk daga ya sani duk wani musulmi da ya zama musulmi na kwarai duk mutumin da a ce masa zai tafi kasa mai tsarki tabbas yakan samu wani yaqini ko kuma wani natsuwa a cikin zuciyarsa amma abin da yasa wasu suke ta waswasi shine ganin yadda tafiyar tasa za ta kasance wato tun daga birnin Jos din kenan akan kekensa har zuwa ya isa kasa mai tsarki yace wannan bai karya masa guyuwa ba ya ci gaba da tafiya kamar yadda ya shirya baya tsammanin wani abu mai kyau ko mara kyau koda kuwa a wannan yanki ne inda ya samu dama ya da zango domin inda dare yayi masa yakan ya da zango ne ya kwana ko kuma kekensa din ta samu wani hali ya riga